wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Said a cikin wannan channel mai albarka ta KYC Nigeria Tech TV. Yan uwa, yau na zo muna da wata albishir ne akan wani tsari wanda ba kowa bane ya san sa. Wannan tsarin ana kiransa Too Good. Wannan tsarin na tabbatar da zai burge ka. Shi idan ka samu wannan tsarin kawai kira free zaka dinga yi da shi ba tare da kakkautawa ba. Idan ka sa kuɗi a farko, idan ka danna wata lamba zai baka kayi swap, cewa zai nuna ma akan cewa kayi swap. To idan kai wannan swap din zaka kira all network ne ba tare da ka sha wahala ba. Shi wannan tsari Too Good din yana zuwa ne gaskiya a cikin wasu tsofin layuka haka wanda ya jima a ƙasa. To irin wannan ne layin ake amfani da shi ta wajen wannan tsarin. Amma kuma ba lalle bane wai ya zamanto cewa wai dan layi ya jima in ya zama wannan tsarin. Gaskiya abu ne mai wuya amma samu gaskiya. To ya ne karin cika ku da surutu, bari in nuna muku yanda tsarin yake. Bari in je cikin nan gurin, bari in zo nuna muku yanda tsarin yake. Shi tsarin nan ya muna amfani da shi, muna jin daɗin sa sosai. Kaga ga yanda tsarin yake. Wannan shine yanda ake duba, kowa dai ya san wannan code din shine yanda ake checking na tariff plan. To yanzu haka zan yi checking na tariff plan ina. Za ku ga gashi nan sim 1 wannan. To anan ne zan yi checking in duba cewa wane tsari ne wannan. Kun kalla kamar da kuke gani a nan gurin tariff plan is Airtel Too Good. To idan ka samu wannan tsarin bi iznillahi zaka sha mamaki. Duk wanda ya samu wannan tsarin zai iya yi mun magana. Za mu ajiye lamba, zai iya yi mun magana sannan in nuna mai hanyar da zai bi ya tafiyar da wannan tsarin. Sannan kuma idan baka gamsu da bayanin da muka yi ba, zaka iya yin comment sannan za mu amsa ma. Sannan kuma duk wani mai buƙatan a yi mai migrating na RRCG holding muna yi. Duk mai buƙata zai iya neman mu ta wannan lambar waya kamar haka. To wannan lambar ita ce wanda za ku neme mu da ita, ko ta WhatsApp ko ku kira mu, za mu amsa muku. Mun gode da kasancewa da KYC Nigeria Tech TV.